inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallahu wa ni'mal wakil. Harbi ne wannan kamfa. Aina a can ma Kasudin wannan taro shine domin mu yi kira ga al'umman arewa da su dawo gida daga zaman da suke na kudanci da ake musu kisan gilla na babu gaira babu dalili. Wannan kira da muke musu domin kare rayukansu da dukiyarsu, domin shugabannin siyasa, gwamnoni da sarakuna da shugabannin kungiyoyin yamurai sun kasa kare rayuka da dukiyoyin 'yan arewa da suke zaune a kudanci. So muna kira gare su da su dawo gida, su bar can daga nan zuwa kwana 7 su dawo gida arewa. Haka masu safarar kayan abinci, dabbobi da duk wani nau'in safara na saye da sayarwa da dan arewa yake yi daga arewaci zuwa kudanci, da a dakatar da shi daga nan zuwa kwana 7 mu ga ko Allah zai sa yanayin ya canza. Idan yanayin ya canza, an tabbatar da samun tsaro na al'umman arewa da ke kudanci suna iya komawa. Sannan su kuma al'umman Igbo da suke zaune a arewacin Najeriya, muna tabbatar musu da cewa al'ummar arewa masu bin doka da oda ne, kuma babu wani dan arewa da yake da wata niyya a wannan lokacin na ya cutar ko ya azabtar ko ya lalata dukiyar wani inyamurin da yake zaune a arewacin Najeriya. Da haka muna ba su tabbacin cewa su ci gaba da zaman su a arewacin Najeriya, su ci gaba da yin kasuwancinsu, dukiyoyinsu da rayukansu a tsare take, babu abin da zai faru. Al'ummar arewa ba su da wani nufi na daban. Su ma 'yan inyamuran da suke kaɗan daga cikinsu da suke aikata wannan, mun san cewa wani shiri ne da aka yi domin kirkiran matsaloli yadda al'ummar arewa za su mai da martani akan kashe-kashen da ake don a samu matsala. To al'ummar arewa ba za su mai da martani ba za a yi komi da niyyar ɓata dukiya ko ɗaukar ran wani inyamuri ko wani ɗan kudu, bare har su samu biyan buƙatar da suke da ita na da zai kawo kacaniya a ƙasa har a kasa samun zaman lafiya, buƙatar su ta biya ba. Amma kafin nan al'ummar arewa su dawo, su zo su kasance a gida. Muna kuma saurare mu ji, dan ya zuwa yanzu babu wani gwamna ko shugaban kungiyar inyamurai ko wani basaraken inyamurai da ya yi kira ko ya ba da haƙuri ko ya yi wani bayani da zai kwantar da zuciya na 'yan arewa daga kudanci. Wannan yasa babu garanti, su sun kasa garantiyin din rayuwar 'yan arewa da suke kudanci. Shi yasa muke kira da 'yan arewa su dawo gida har daga nan zuwa kwana 7 har sai idan yanayin ya canza. Kuma muna so kusan cewa wannan sanarwa an ba da ita ne, ko taron 'yan jaridan nan mun ba da shi ne tare da haɗin gwiwa da dukkan shugabanni 'yan arewa da suke kudanci ko suke kasashen inyamurai, daga shugabannin addini na Kirista da na Musulmi, sarakunanmu, shugabannin kungiyoyi daban-daban na 'yan arewa da suke zaune a kudanci. Sai da muka tattauna muka samu matsaya a tsakani na alkawarin ba za a yi wa kowa komai ba kafin muka ba da wannan sanarwa na su dawo. Kuma mu a matsayin mu na kungiyoyi, gamaryar kungiyoyi na arewa, mun yi magana da kungiyoyi na matasa cewa kar a ɗauki doka a hannu, a yi haƙuri. Gwamnati za ta ɗauki mataki ne akan jami'an tsaron Najeriya su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma ina so ki san cewa an ce mai son kayan ka ya fi ka dabara. Jami'an tsaro suna bakin kokarin su, muna jaddada musu, muna yaba musu, duk da yake muna son su ƙara ƙaimi akan aikin su. To amma kamar yadda ake cewa mai son abin ka ya fi ka dabara, shine wannan in an dubi kun dubi yadda aka kai wannan harin, an kai shi ne karfe 11 na dare, kuma ba a yi tunanin cewa za a yi ba. Da al'ummar nan suna wata kasuwa, aka ce su tashi, aka bude musu wata sabuwar kasuwa, suka koma ko kwana 14 ba su yi ba da komawa, aka zo aka yi musu wannan
yunkuri aka yi masu wannan attack da aka kashe su. So babu wani wanda zai tunanin cewa za a aikata irin wannan abu. Jami'an tsaro kansu ba za su yi tunani ba, domin waɗannan mutanen sanda suke shirya wannan tuggun da sharrin nasu ba shawara suke da kowa ba, kuma ba magana suke da kowa ba, yasu suke abin su, sai dai kawai a ga sun aiwatar da irin wannan ta'addancin da suke aiwatarwa, domin 'yan ta'addanci ne kuma waɗannan mutane 'yan ta'adda ne.